ga tsiyar abuwan nan ga kuma gidan nan da zurfi ba gida bane karamin gida gashi ba yara amma salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum ina lokacin sallama kai ma ai magana ce na zo wurin mai gidan zo o ni ma zuwa ne kai ma zuwa kai mai gidan bayana alhaji Ahmad din bayanan ko samun kawo kara yanzu nake ta doka to shikenan me yake faruwa da kai kuma ba zai yi ba a rayuwa a ce mu da muke kwaso kaya daga arewa tumatirin mutane da albasa da wasu abubuwa mu zo da su kasuwan nan dan gwari kane wai kai din ma abin ya shafe ka dan gwari ya buwaye mutane a kasuwa zai yi ina kawo kaya ko da yaushe a dinga samun matsala kai din ma ta shafa kenan ta shafe ni din ma nan zuwa ne kawo kara kenan gunciya ba saboda ba zai bacci dan gwari da kane abun kasuwanci ashe kai ma abin saboda an huda mar dan ya taimaki talaka shi ya zo ya zai da dan uba to yanzu ina zaka je kai a yanzu magana ɗaya ce dama dan dai ban samu ciyama a gida ba dama to mu gangara can mu tafi can ofis ne zai same shi zo mu tafi je ai kuma ina zuwa kulu ai ina za ka ke taimakon mami kaman gidan rediyo daga kasuwa nake zan je nan samu ciyaman wai kai din ma ya taɓo ka kenan dan gwari yana can wai kaman ni a garin nan dan gwari a cikin kasuwan nan to idan ciyaman din ne ya daure mar gindi zan ji shi yasa zan kai din ma tashi kai din ma ya ma kenan ya mun mana daga kasuwa to nake ni ma can da can muka wannan rashin mutunci ne mu fa kasuwanci muke yi duk garin na ga mana ashe kai ma ta shafe mu fa daga gidan muke inda na ga mai gidan ma duk haka bara ta kasance ba yanzu baya nan kenan ciyaman din baya nan kun kawo mar kaya kenan ina fa muka kawo kayan yana can dan gwari yayi babaki ya je komai so ke zama dan uba wai kuma a matsalar dan gwari ce ta kawo idan ma ba mu samu mai gidan bane rayi ka ce samma ko kuka riga ni wallahi tallahi can mu kai kace da shi to za mu gangara mu kai ni da shi yanzu za mu gangara mu tafi can ofis da kyar aka raba mu a cikin kasuwan a cikin kasuwa yanzu nan fa kasuwan nan fa ba a ce fa ta dan gwari bace ba ai daga gidan muke ya sa ni ce bari zo ga mu ce mun mai adalci idan shi ne ya daure mai gindi to in gani ya gaya mana an dai kasuwar tumatir ne all cup Nigeria to karka bar kasuwar ta Oga Ibrahim kwarai fa saboda kasuwar nan jiha Maiduguri suna kawo kaya nan Kaduna suna kawo kaya nan kasuwar nan mutanen Maiduguri suna kawo kaya kasuwar nan kaji ikon Allah mutanen Lagos suna kawo kaya kasuwar nan Jos suna kawo kaya nan Taraba suna kawo kaya nan Kebbi ana to kai ai kasuwar nan ba karamar kasuwa bane kasuwar Oga Ibrahim saboda kasuwar nan jihohi da dama ta tara ga ko mutanen Sokoto domin haka wannan kasuwa ba karamar kudancin Najeriya ka ce ko mu da muka zo daga Jigawa muka zo ashe akwai jihohi da yawa kuma ai har Yaraba wannan ka ba duba ba wanda kai bai son kuɗi a Najeriya amma su ma suna kaka kasuwar nan kuma shikenan ana wannan hada sai mu zauna ai mana yankan baya yanzu ya kamata mu koma dai kasuwar gaba daya kuma kasuwar mu je can ka san wani dan gwarin ma yana can dama kasuwar da mu tafi ai wallahi daga bala'i ai ba dan gwarin ba ko abu ya fa kake ganin wannan abu zai Allah ya sa ai wallahi ba Allah ya sa salamu alaikum alaikum salam yawa ina ci wai bismillah yana salamu alaikum alaikum salam kan wani na ci gashi ko ba can yawa mu ba komai ne yake tafi da mu ba ko nan da ka ga mu mun tauran ma ba ce ina ga kamar da wani uzuri kamar kai sabilillahi ba zai ba ce a cikin kasuwan nan a rike mana haka mun zo maganar gaskiya da gaskiya ne ba koyi a wannan magana dukkan mu da kaga mun taso ba dukkan mu sana'a mu ɗaya ce kuma gwarin nan da muke yi sana'a mu ce kar ka ga an sa ka ana ce ma dan gwari kuma a kasuwar gwari har yanzu a ce da haka dinga mana ta hanyar da komai da komai ku yi ba ku ne ba ku yan gwari mene kuma gwari
to ba zan so a ce wannan bai taba min ku ba saboda duka takaman na Najeriya na gwari na kuma yan gwarin Muna jin kai mana abin da ina so yi maku magana dole ne fa ku na ka sabin da yasa girma yayi yawa kuma aiki na yi malaji ran yawa dole ne ku yi hakuri abin da kuna so ku gan shi wani lokaci zai yi wuyan gani to duka abin da kun gan na yi da wannan resi wannan mai girma ce min Alhaji Ibrahim shi ne ya ce min abin da kun gan nan ba zuciya na ne ya yanka ni ba kun ga wannan kasuwa yana fuskantar kalubale duk abin da ka gani dan arewa yana yi a kasuwan wari a bayan wannan kasuwa ne to ku yi kokari mu hada kai da juna ku yi hakuri duk abin da kun ci na ce an ce a ba da naira dan wani kar ka samu guri ka samu shanya muka wadata mu amma ta so wanda ka sani Oga Ibrahim mutum ne mai adalci a kasuwan kasuwan nan guraren jiha suna kawo kayan kasuwan wannan haka yake wannan bai yanka maka magana a site 36 inda ba kawo kaya nan ba kuma wani dan wani jiha da baya cikin kasuwan dukkan jihar da ka kira kai ka mu babbar matsalar mutum da ka san da haka me zai sa kana karkashin ciyaman kala a cikin kasuwan nan wannan ya kawo tumatir wannan ya kawo albasa wannan ya kawo taruhu ka bar mu sha kada yau ka ce mana wannan gobe gaba ɗaya ka hana masa kai bisa kai na zuwa kullum na yarin da je Allah ba laifi na ne ba abin je shugabanni sun zauna sun tsara shi na gaya min da kuma gaya muku shi yasa a jin an yanka wani hukunci za ce to kai dan bari ka zama masu rumfa a gaya musu ba ni da ni ba wakilai shi suna da yawa ku zo mu je wurin ciyawa ba mu ga zo wurin ciyawa ni idan ba ka mai abinci zan tattara kayana zan kuma kun mai girma wa wani mai girma a to mutum da ya kaso ai mutum ne zan tattara kuma kun alaji alasa shi ne ma gaba je da Alhaji Alasa da Alhaji Ibrahim su ne rayuwar kasuwan nan amma dai mu kai ne ka fita ku nan amma idan kuna so ku ga mu zo mu je ku mu tafi to mu je ai zo mu je Zona. Kama san ce man kana wuce ya za ka Dan kai jadi. Dan gwali na gaji. Lafiya. to wannan matsala da ya zo da su ni ban so ana doka lafiya na sa min ya kai duka abin da na yi kai na ka ba ne yi maka wakili kuma ba ni da ni ba duka mutane na rice mashi wannan abu da zai taimake talaka shi ne na yi wai na ga musu ce duka wanda zai zauna ana yi da ka'ida da wanda zai ka zauna wanda zai zauna kusa da kai a zauna lafiya ko ba haka ba duka nan yan arewa na kafa kasuwa kawai zauna lafiya kasuwan nan dukkan mu muna karkashin ka kuma duka muna kawo tumatirin nan tun daga can mu zo mu kawo wannan kowa ya san ba irin dai a taruhu ne kowa ya san a kasuwan nan shine tumatir ko dai aka ce bayani ne na tumatir a kasuwan nan in dai aka zo gurin mu an same shi nuna zuwa kar ka nuna mini wai ka rufe ido wannan mutum mai jama'a dan ka ce ko da wani lokaci sai ka gan shi ka sha wuya saboda yau yin nan gobe shi ma babir shi ya huta ba idan ka ce sai ka tafi wuri Alhaji Alhassan duka hannu biyu ne sun rike kasuwan da duka sunan suna rike kasuwan Wannan duk aikin da kuka yi dan gwari yayi ni na sashi. alhamdulillah Duk wani aiki da kuka yi ku shiga cikin kasuwa ga dukkan ayyukan da muke yi. Wannan ni na sashi a abin da na so da ku kowa na son ci gaban kasuwan nan ci gaban arewa a Najeriya ba wani state da local government da ba su a nan idan ka yi wa nan kan na man da Najeriya sai ka samu dan kowane jiha a kasuwan nan ko ba haka ba kasuwa baya tafiya sai da shugabanci kuma Allah ne na bayar kar ka yi ma shugaba murna Allah ne ya bashi nauyin da Allah ya dora mishi ko ba haka ba ka gani nauyin da Allah ya bashi Allah yana baka mulki ne a cikin mulkin Allah ko ba haka ba sai dai mu yi mishi addu'a Allah ya bashi hannun saukewa dan kai dade
kage musu zan ce nuna musu inda yanzu ko shekara inda ake shirye-shirye ga hinan muna ya ware yan albasa daban yan tarugu daban yan tumatur daban duk abin da ka san kana da shi ko karen ne bangaren ka daban idan ma kana so ka gani masu abinci bangaren su ana samu zaman lafiya ka san da kana magana wancan na wancan kasuwar albishirinka ka gane to ka ga yawa kar ma ya ƙara zuwa ce wai zai ce mu kai maganan da na muku hasada ga mai rabo taki idan za yi kasuwa 10 a nan jihar za yi kasuwa 10 a wari ba zai kashe wannan kasuwa ba saboda sarki mai adalci shi amma mai adalci duka wanda ka gan ya zalunci kanshi shi ya zalunci kanshi idan wannan kasuwa da yan da ka gan ya taba mu bari su dalla mu je abin da na ga maka to na ga maku wannan kasuwa hannu da baya dauka daji kaga Alhaji Alhassan to duk abin da zaka yi kaga ka samu Alhaji Alhassan ya wadatar ka samu Alhaji Babawo ko ka samu Alhaji Ibrahim su ne wanda sun hada hannu duka arewa na hannun su inda wari ne shi ne ya ma ka gan wannan receipt na Alhaji Ibrahim wannan kuma duka na yaran wanda suna zaune a karkashin idan ka gan na rubuta takardar na baka su ne sun zauna sun tsara yadda idan ba shugabanci kasuwa ba ya tafiya kaga sun zo min da fushi amma mun je wurin ci amma sun ya warware masu ke na ce mu zo wajen ka warware mu kara gaba duk wanda yana da hannu a ciki a gaya musu da kanshi su sani to shikenan ba komai na fusata ba komai na fusata da kai magana na fusata tan da karo mun da komai ya wuce amma na fusata amma tun da karo na wuce Alhaji da mu je zai nuna mana can ainihin kaya dama na so nuna musu inda an ware yan tumatiri daban tarugu daban katasai daban albasa daban amma ran kai da yayi ma yan abinci magana saboda leburori idan wannan da 300 wannan da 200 wani ma 150 ka je shago ce wai ba abinci 100 Allah ko da mutum ya ba bashi an ga maka ana zuwa wurin manya tafiya ka zo ku ga inda kakan gwari ta zo na wannan inda ya bashi ga inda yana gyara na shi to abin da na so to kowa ya kwantar da zuciyar shi ije inda Allah ya ace shi kasa kayan shi ko ba ka ba na bar ku je ko da ma da wannan gan ku ba da Allah ba tunda ka nuna mana kasuwar da ɗaya bayan ɗaya kuma kai mu gama mai girma ciyama abin da ma ya sa zan kai ku wurin babare saboda na gan ya tashi a wurin shine kowa na son wurin shi ne za ku tsira na shi daidai yin da zai shi to amma a hankali don ku zai bude kusan kowa kasuwa ba ci gaba sai da shugabanci kuma kai me sana kafin shugabanci bin na gaba bin Allah ba abin da ka gani a duniya Allah zai baka sai dalilin wani in kai ma wani bacin ciki kai ma kanka kowa ya shago Allah ce ka gyara shi da kyau ka ji ko Allah shi ne zai kawo kasuwa irin wannan kayan arewa mai kyau akwai wani wanda zai yi noma da yi wuce wannan kyau ka gyara da kyau